Kai, kake fa ce an kuma. Me? Ba muna fama da matsalar bera ba? Eh, babban berawa? Wani irin bera da zai dauki atamfa su kutum da leshi. Kaya na za. Ali Taylor. Zan ce mana kana sayar da rinkakkun kaya. Irin radiman haka ba? Su muke. To inda da kuɗi ai za a samu. Ya laƙanci sana'arsa ta yadda babu yadda za a yi kalayance masa. Kawo 10,000. 8,000. 8,000. Kawai in za ka siyar ba abin da ya dame ni. Kawo 8,000. Ya san shakwara ya san jamfa, ya san ɗan itori ya san wundi, bare kuma sharkwala wuya makare irin ta 'yan birni. Wannan an kayan mu ne idan ko masu siyan kayan saka. Ali Taylor. Mai reza, yanjam, dan. Ai da kai da oga ranar lahira wuki da ku. Na shehu dan gaskiya aka yi ku. Ya tara mata biyu 'yan shafal-shafal amma sun fi son addabi rayuwarsa. Ƙarya take nince da kiri. Ta tabbatar da ne a cikin gidan nan tana yawo da ata. Ta hankali ta mun a ciki na kwanan mama na ya bani maganin karfi. Kowa ya raina gajere to bai taka kunama ba. Ina rantse da Allah sai ka ban kuɗi na. Kina zo zai sai wannan ki bani. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sabban zakat. Wannan shine maganin shi. Dama ba su ma kai ba su man ƙarya kai? A shaida ma sarkin garin su ƙoƙo bai san naira ba. Ko da ya ga takardar biredi sai ya ta tsalle yana murna. Ali Taylor. Wallahi da maka ba ban sai aka fita. Gashi nan. Allah ka fashe mu kunyar kwastomomi. Wallahi akan ɗinkin matata idan ba ina kan ma Allah ya ci na. Da Allah kai hakuri wannan hajjin nake so in sallama. Malam karka yadda. Allah ki bari. Ali Taylor daga kamfanin Jamnas Production tare da Bagauda Film and Multipurpose Company. Wallahi uba na shi fara gina gida a cikin garin nan. Ko tsohon ka ne yasa aka nemo kasar garin nan aka gina ganuwar garin nan ka isa ka gaya mana ka ce wani wai kai dan garin nan. Yadda ya kware wajen ɗinki haka ya kware wajen cusa haushi a cikin kwastomominsa. Tun da gafara. Yarinya ta ka ɗinki ba ɗinkin kuma kamare ta ku? Hakika na marita amma dan Allah dan annabi ki rama. Amma Ko da suka yi arba da ɗan banga sai ya zaton kwamandan sojojin ƙasa ne. kayan da ka zo ka ɗauka a shago ai na gaya maka. Ai wallahi da ka azamin tuntuni ka gaya min nashi ne wallahi ban ɗaukar shi. Baka gani ne? Muna fitowa da kasan bisa. Ban guda 6. Tam. Dam. Sai dona yi kuma gara. Ali Taylor. Labari ɗan Sadiq Kawu. Tsara labari ɗaya Sani Ishaq. Ali Taylor. Tare mu da mun jiran ka nake. Kuma ka karbi tabar mana yanzu nan ka shimfiɗa mishi. Bacci nake ji kuma na ga wajen yayi dauda kuma ita nake so ta share. Karba. Shiryawa Sani Indomie. Ɗaukar nauyi S Body Motion Pictures. Akalla na kashe mutum ya fi 1000. Ina nan Ai daren in da Allah ya yarda ranka shi daɗe kafin ka mutu kai za ka kamo shi kau da hannunka. Ba da umarni Hassan Yates.